Wannan sako ne zuwa ga malamai na ɗariƙa da suka san sun koyar da ni tun daga matakin ina yaro makarantar dare da karatuttukan maulidi har zuwa lokacin da na girma. Babu abin da zan ce muku sai in ce Allah ya tsine muku albarka, Allah ya isa tsakanin mu, Allah ya mana sakayya. Wato malaman ɗariƙa ba ƙananun azzalimai bane, macuta bane. Suna amfani kawai da jahilcin mutane da abin da muka taso mu ga iyayenmu suna yi, shikenan suke amfani da wannan damar. Mafi yawa karatuttukan maulidi da aka ban, na rantsi da Allah har yanzu na kasa iya manta su. Kuma kissoshi ne da ƙarya ake gillawa manzon Allah. Kissoshi ne Isra'iliya, sai da muka yi ilimi muka waye mu gane cewa ba ƙananun azzalumai ba da cutar da musu. To yanzu mu kenan da muka buɗe ƙirjinmu muka tashi muka yi karatu muka fahimci inda mutanen azzalumai ne makarita ne. To ina ga jahilai gaba gari da suka gama yaudarar su. Malaman ɗariku duk wani malami da yake ganin yana da wata cewa a kaina ya karantar da ni tun daga matakin yadda ta har zuwa girmana. To ina jefa masa tahaddi, duk wani karatu da yake so zan iya biyan sa kuma in masa ƙari a kai. Da haka ku ba ƙananun la'anannu bane, ba ƙananun tambaɗaɗɗu bane. Allah ya kwashe muku albarka. Kuna cutar da addinin manzo Allah, kuna cutar da jahilai. Da haka wallahi al'umma musulmi ku sani lokacin da muke wannan harka ta maulidi in ana fa wannan wani dukan namu na rantsi da Allah ko sallah ba wani da zai ce maka je kai sallah ko ya damu da kai sallah ko baka ba ma samun nutsuwar sallah saboda muna ganin soyayyar manzon Allah ce ai kawai hadara za ta yi aikin ta kawai ai sabga ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai ai komai ma ba komai ba kawai ba wato za ga mafi wa ɗan ɗari ba sa ɗaukar sallah da muhimmanci akan abin da ya shafi. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo din, za ku same shi yana da tsayin minti 4 ne a asalin shi da daƙiƙoƙi. Mun yanka minti 2 ne saboda muhallin shahid. Saboda haka za ku samu Dr. Hussaini inda yake faɗin maganganu marasa daɗi akan malumansa waɗanda suka koyar da shi a islamiyat na tun lokacin da yake da ƙurciya. Saboda haka abinda za mu faɗa kafin mu yi tsokaci da siha ce za mu yi mishi da kuma tunatarwa. Saboda haka muna farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shakka babu wannan babbar fitina ce ka samu ɗan adam mutumin da ya zauna ya koyar da kai ilimi na addinin musulunci. A yau in ka tashi kayi ilimi, makwafin ya yi alfahari da kai cewa kai ɗalibin shi ne, sai kuma kai ka fara fitowa kana tsine mishi albarka, kana zagin shi har kana bugun kirji da cewa za ka iya bashi ilimin da ya baka har ma ka ƙara masa. Duk da yake su kansu da suka koyar da kai da yawa su ma ai ba zaune suke ba, su ma karatun suke yi. Amma duk da haka wannan kalami ne wanda ya yi muni, wanda sam mutumin da yake da'awa bai kamata ya yi amfani da wa'annan usulubin ba. To wannan menene kake so ka koyar da al'umma shi? Menene kake so al'umma su koya daga gare ka? Irin wannan ɗabi'un, shakka babu Malam Hussaini, irin wannan ɗabi'un tabbas duk wanda ya san abin da yake wallahi ba zai koyi irin wannan ba zai ma da ƙarshe addini a wajen ka ba. Saboda wannan ɗabi'u ne masu munin gaske. Abin da za a koya ma ɗalibai na zagin malumomin su wa'anda sun ka gabata tun suna da ƙurciya, wanda yake mu'allimul awwal yana da tasirin da yake da shi fiye da ainihin kowane malami ma, sannan a ce shi ne yau za a dinka tisawa ana zagi ana cin mutuncin shi. Wallahi Malam Hussaini, na san abin da ya haifar maka wannan. Wallahi ra'ayin riƙau shi ne ya haifar maka da irin wannan abubuwa. Kana ma kallon masu addini ba addini suke yi ba, kana kallon musulmi kana kallon su a matsayin ba musulmai bane. Babu abin da ya haifar maka da wannan irin wannan ta'assubanci a cikin addini. Shi yasa Shehu Usmanu Allah ya ƙara masa yadda a cikin littafin shi Ihya'us Sunnah ya kawo ya jero a babul imani, bayan ya yi zantuttuka masu gamsarwa sai ya zo kuma yana zantuttuka akan bid'a. Da haka sai ya ce wa min zalika, ya ce yana daga cikin bid'a fa, ya ce at-ta'assubu fi dini, ya ce shi ne ra'ayin raƙau a cikin addini. Ya ce wannan bid'atun muharramatun ijma'an, ya ce wannan bid'a ce muharrama a haɗuwan maluma kaf. Ra'ayin riƙau irin wannan wanda zai sa ka dinga kallon musulmai ba musulmai ba, hatta malumanka wanda sun ka karantar da kai, haka fito kana faɗin lafazi na tsinuwa
ba ma na kaddara ma kan suna kan bata, me ya kamata kai? Ba za ka neman musu shirya ba, sai ka neman musu kishiyar shirya. Haba malam Husaini. Shehu Usman ya ci gaba da cewa wa kazalika, yace haka nan ifsadu a qa'idil muslimina, bata aqidin musulmai, ka dinga bata aqidin musulmi, wani addinin su ba na kwarai bane, yan kaza addinin su ba na kwarai bane, kana yi musu jam'i. Kai wane ne ya baka shaidar naka na kwarai ne? Na rantse maka da Allah baka da tikitar a wajen Allah cewa kai duk abin da kake karɓaɓɓe ne, na yan ɗalika ba karɓaɓɓu bane. Na rantse maka da Allah baka da wannan tikitar. Kuma wallahi kai hankali da rayuwarka. Muna gaya maka, ka zo kana zagin musulmi, kana ɓata aƙidinsu, wallahi sai an je wajen Allah kaga abin ya sha bamban. Saboda haka ka kiyaye zagin mutane a irin wannan siga, ba abu bane wanda yake da amfani. Shi yasa in ka sa ko shafa'atul uzma da muke magana a kai shi, ranar lahira za mu tashi mu je a takaice, za mu je wajen wancan neman ceto, mu je wajen wannan annabin, mu je wajen wannan ne suke gaya mana, za mu samu wasu annabawa iya abin da ke damun su wanda yake hana su da je su fuskanci Allah a wannan ranar, abin da sun kai da al'ummar su, sun yi ma al'ummar su mugunya addu'a Allah halakar da su. Saboda haka yau ga su ga Allah, bayi ne na Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Su kuma ga addu'o'in da sun kai aka halakar da mutane. Yau menene suke gani? Allah yadda ya fushi, suna tsoron kada Allah ya kama su da wannan laifin. Hatta annabi Yunus kanshi ya bi al'ummar da ba su yarda da shi ba, ba su yarda da Allah ba, wa'azi yake musu kuma sun ki su karɓi wa'azi. Ya aka yi gudu ya yi fa, ya je shiga jirgi, ya bi al'umma zai gudu ya bar garin. Jirgi ya kama tangal-tangal akan teku, yana neman ya kife. Aka ce akwai gujajjen bawa mai laifi, don haka ayi bincike, in hatta kai ga sai an yi ƙuri'a ko da haka ne ai don a gano mai laifi. A taƙaice dai annabi Yunus abin ya faɗa kansa, an ka jefa shi cikin ruwa, yau kifi ya zo ya ɗauke shi. Da kifi ya zo ya ɗauke shi, kwanan shi 3 a cikin kifi yana tasbihi. A ƙarshe ya aka yi, Allah ya zarge shi ne akan al'umma da ya baro akan ta, da dalilin shi ne ya bar wannan al'ummar. In ka yi wa'azi ko ka yi tunatarwa, al'umma ba su waye ka ba, shine na dalilin ka dinga ci musu mutunci, ka dinga zagin su, ko ka dinga faɗin lafazan da bai kamata a kansu ba. Kai ne ake yi ma addini, kai ne Allah, ko kai ne an ka turo ma al'umma, ko kai ne shirya. Dole ne sai an da ra'ayinka, ko kuma dole sai an bi masharafinka, dole sai an so abin da kake so ne a babi na addini. Kai ka koya ma mutane ilimin da suke da shi, ko kai ne ka halicce su, ko kai ka shiryar da su. Shi ko menene akan ana bin shi ne akan usulubi, akan abin da ya kamata. Kwanan nan fa ka fito kace ka canza usulubi, saboda ka gano usulubi mai zafi al'umma ba ta fahimtar mutane. Saboda yanzu kai kanka ka gano wancan kuskure ne kai, yanzu za ka bi usulubi wanda yake mai sanyi. Yana ɗaya daga cikin usulubin da kake bi mai zafi, Malam Husaini. Yan fina-finai ɗin ba abin da baka faɗa a kansu ba, amma Malam Husaini dawowa kai ka nuna kana son FP, kuma mu muka goyi bayan ka akan ta. To kuma yanzu wa'annan mutanen da ka fito kana zagi, wallahi Allah zai iya jarabtar ka, su kansu karan kansu, ka dawo kana sha'awar su, ko kuma kana faɗin wasu maganganu a kansu wanda yake ba su bane. Saboda haka wallahi ka kiyaye kanka. Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda a kansa, yace ni bawa ne man allamani harfan wahidan, yace duk wanda ya sanar da ni harafi guda ɗaya, harafi ake magana guda ɗaya, yace in sha'a ba'ani wa in sha'a taqani. In ya ga dama ya sayar da ni, ba'ani, in ya ga dama ya kai ni kasuwa, in kuma ya ga dama ya yanta ni. Har ya kai ga cewa wanda ya sanar da kai harafi guda ɗaya ya zanto babanka abin da ya shafi addini. Daidai ne malaman da sun ka koyar da kai ka fito kana musu irin wannan maganganun banza da yafi? Addinin ka ne kai ake ma addini, ko kai kake da wuta ko aljanna? Duk taurin kan Fir'aun kowa riga ya sani, da aka tura annabi Musa da Harun a wajen shi, cewa an kai wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Haka aka gaya mishi, aka ce in kun je ku gaya masa magana mai taushi, mai raushi, mai sanya rai, wataƙila zai karɓi nasiha ku, ko ya ji tsoron Allah ya dawo ababen da yake na shirka da kafirci ya bari. Kuma akwai hanyoyi da dama. Addini ɗan birni ne, wayayye ne addini, ba kuma addini abu bane na shirme. Saboda haka wallahi ka shedun ku, in ji Shehu Usman, da gaba da ma'abuta la ilaha illallah.
ya ce waliyan Allah ne ko da sun zo da zunubi wanda yawan shi ya kai sasannin ƙasa na duniya, matuƙar ba su yi shirka da Allah ba sai sun haɗu da gafara, domin su waliyan Allah ne, suna da wato wilaya cikakkiya ga mammiya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk inda mutum yake Allah subhanahu wata'ala shi ke gafarta zunubi, shi ke karɓar addini. Amma ba daidai bane Malam Hussein ka fito kana zagin malumanka wa'anda sun ka karantar da kai tun kana yaro, yanzu ka ce wai kai kayi karatun da ko da kaddar kafi su karatu, shikenan sai ka fito ka dinga cin mutuncin su, kana wai zaka dora musu karatun da sun ka koya ma har da doriya. Na rantse maka da Allah, duk karatun da sun ka koya ma baka da karatun da zaka koyar da su wanda ya kai nasu daraja. Ai su ne sun ka rigaya a lokacin da sun ka koya maka wannan karatun, darajar da karatun da yake da shi da wannan rigaye din wallahi ya fi karatun da kake ganin kana da shi albarka. Saboda haka wallahi ka janye wannan maganar taka, ka nemi yafiya daga wa'annan malaman da ka ci mutuncinsu. Wannan mu su ne shawarar da za mu baka. Wannan abin da kai ba daidai bane. Menene ɗalibai za su koya gare ka? Menene al'ummar da kake da'awa za su koya gare ka? Su koyi irin wa'annan ɗabi'un su ma, su fito suna tsine ma malaman su na farko wanda suka koyar da su tun suna 'yan yaran su. Malama su jimra da wahalar ku, da wautarku, da sakarcinku, da rashin hankalinku, duk su jijimir wannan su koya muku karatu kuma kuna tsino musu. In sun karantar da kai kissa mara kyau ka gane ko wani abu makamancin haka, shine zai baka dalili ka fito kana zagin su. Me zai hana makufin zagin da tsinuwar ka ainihin roƙa musu shari'a a wajen Allah subhanahu wata'ala in ya tabbata abin da kake faɗa. Allah shi ne zukatanmu, Allah ka rufa mana asiri, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Wurin da zai kyau da kiwon awaki, wani waje mai rairayi sosai zai kyau da kiwon awaki haka, kuma wurin da faɗi fa, dan akuya 15 nan zaka ɗaure su kiwo ka dinga sai musu dusa, ga wurin mai rairayi mai kyau. To billahi lazi la ilaha illa huwa, gara a ce akuyoyi aka saya aka ɗaure a masallacin nan ake kiwon su, babu laifi ya halatta. Ku gane yan Tijaniya, a sai awaki 15 a ɗaure a wannan wurin, kun ga da rairayi mai kyau, a dinga sai musu dusa. Ina ba da muna fahimta, ana ci da su a masallaci, wallahi ba laifi bane, ba haramun bane. Amma binne Dahiru Bauchi a wannan wurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da manzon Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Wallahi tallahi, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kun saurari takaitaccen bidiyo na ainihin Baffa Hotoro. Wannan bidiyon a cikinsa da kuna ji yana magana akan kabarin Ashek Malam Dahir Usman Bauchi. Yana daidai wurin gashi an killace wurin, yake ce ya awakanka za ka iya kiya awakai a wurin da sauransu. A ƙarke sai ya yi rantsuwa da Allah bai halitta ba a yi kabari a wannan wurin, kuma yake cewa faɗa ne, yaƙi ne da addinin musulunci da sauransu. To ai ni ina mamaki al'umma, ko da yaushe da kai rantsuwa ka ce abu kaza ba to abu kaza kaza ne, dalilai ya kamata mutum ya dinga kafa, ba wai ka dogara da rantsuwa ba. Kuma na rantse maka wannan magana taka ba gaskiya ba ce. Akwai waɗanda suke magana cewa wai daidai alƙibla ta masallacin ne aka sa kabarin shi, domin wai ko da za a zo ana sallah sai ya zama kamar shi ne ake yi bauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato maganar nan da Hausawa suka faɗa gaskiya ne. Makiyinka ko a cikin ruwa, wala ko ruwa kan shiga sai ya ce ka tada mishi ƙura. Kabarin ba gabashin masallacin Sheikh Dahir Usman Bauchi yake ba. Ai ba wai wani ɓoyayyen wuri ba ne. Ka tai Bauchi a masallacin nashi ka ga ɓarayin da an kai wannan kabarin. Bai ma danganci wurin ba, yana da ɗan bambanci da cikin masallacin ba. Saboda haka babu wanda yake ma Sheikh Dahir Bauchi bauta. Sheikh Dahir Bauchi ba Allah bane, sannan shi ba ma'aikin Allah bane, sannan shi Allah bai turo mana shi ba. Amma shi malami ne daga cikin malamai,
hafizi ne na alkur'ani wanda ya ma alkur'ani hidimar da babba hotoro duk zuriyan ku na rantsi da Allah ne a wani ila akira babu wani mutum mahaluki irin Sheikh Tahir Bauchi, wallahi babu shi kaf wanda ya ma addinin musulunci hidima duk an tattara ku a zuriyan ku kai babba hotoro kafa dan farcen Sheikh Tahir Usman Bauchi wallahi ba ku kai ba. Saboda haka wai kana tarin tsarantse wallahi yaƙi ne da addini, wallahi ba yaƙi bane da addini, wallahi ba yaƙi bane da addinin musulunci. Me yasa wai ku su fafa hoto ba kwa jin tsoron Allah ne? Lokacin da za a ce wani basaraki ya rasu ko wani rikakken dan siyasa ya rasu ko gwamna ko wani babba dan majalisa, sai a je gidan shi a haɗa kabari a binne shi, in gwamna ne in sarki ne in wane ne, ba za ka taɓa jin bakinsa sun hito suna suka wannan al'amarin ba. Wallahi na rantse maka da Allah ba za ka taɓa jin sun fito suna suka wannan al'amarin ba. Amma yau ana samun wani malami an kai ma, yanzu za ga sun fito haramun ne, hazihi hiyal bid'a, kaza kaza kaza, su zo su cika mutane da surutu na banza ne, surutu na banza ne. Wallahi haka za su damu mutane da haushi a midiya na banza ne. In sarakuna ne wallahi ba za ka ji shi shiru. Akwai sarkin da zai mutu ya dauke shi a kai shi makabarta ne? Ai babu. Ko ƴaƴansu ƙarya kake yi ka ce yau gashi an dauke su an kai su makabarta. Ka gani ko cikin gidansa ake binnewa. Yes, haka in gwamna ne ko shugaban ƙasa duk haka ake yi. Amma ai ban taɓa ganin kayi wa'azi ba akan wannan issue din. Sai Sheikh Tahir Bauchi wanda aka binne shi a cikin masallaci shi ne kawai damuwarka. Da haka shine kake ɗora wa ƙwarewa wa'azi a ake cewa abin da aka yi ba addini ba da su kenan wa'ancan duk ba a ce suna yaƙi da addini ba sai na malam Tahir Usman Bauchi. Saboda haka wallahi haka ya halatta addinin musulunci a yau, ya halatta duk wani wanda yake da muƙami kuma yake da ilwataccen gida da ware inda zai yi makabarta ta iyalin shi. Ba dole bane sai ɗauke ka an kai ka jeji. In kana da wuraren da zaka je ba dole kuma sai ɗauke ka an kai ka makabarta ba ne. In dai kana da inda za ka killace a je a sa iyalinka ko wani abu makamacin haka za a yi. Wannan zamanin wanda ya lallace, idan kai malami ne an sha a kai ka makabarta a yau a je a tarar da an kwakwale maka ido ko kuma an yanke maka makogoro ko an kwashe maka gaba ko an farka cikin ka an ɗibo wani abu. In babban mutum ne a ƙasa haka ake yi. Sawa'un kai shugaban ƙasa ne ko kai gwamna ne ko kai babban malami ne, duk ana samun irin haka. Da haka shi yasa wa'ansu mutane suke makan su kiyaman laili irin wannan suke killacewa saboda ɓacin zamani. Da haka shi yasa suke killace wuraren da ya kamata a cikin gidajen su inda za a binne su. Saboda haka wannan ba wani malamin da zai ce haka bai halitta ba. Da haka kai yanzu dan ka fito ka ce bai halitta ba kaza kaza faɗa ne da addini, wallahi a'a. Ai yanzu ma siyasa ake yi. In kun ka hito ire-iren ku an ka ce ba a saka sai ka ce wada ake da addini. Duk gashi nan muna ganin irin ustazan nan. Wai mutum ya hito in an ce ba a saka sai ce fada ake da addini. Saboda haka ba hotoro ka makara. Wallahi suma tallahi adawa ba baka san inda kake adawa ba. An hi karhin ka an hi ka karatu sama da ƙasa tsakanin kai da Sheikh Tahir Usman Bauchi. Na rantse maka da Allah abin ya fi ƙarfin sama da ƙasa. An cika komai da komai ba wani capacity wanda ba a lullunka ka so trillion ba iyaka ba. Duk wani capacity da ka sani billahi da an lullunka ka ba iyaka. Kaga in Qur'ani ne shi ba a magana, in tafsir ne ba a magana, sanin hadisi ba a magana, duk wani fannin ilimi ba a magana, kai ko rayuwar duniya abin da ya shafi dukiya ba a magana, gidaje ba a magana, motoci ba a magana. Kada Allah ka tafi ka je kai karatun ka yafi maka alheri. Ka je ka dan san abin da ka sani, ka kai can wajen almajiran ka je can ka je ka koyar da su abin da ka sani yafi maka alkhairi akan ka zo kana faɗa da wa'anda ko shayin ka ba su yi. Wallahi ko ƴaƴan da ya bari jikoki wallahi sun fi ka karatu, sun fi ka koyi, sun fi ka capacity, sun fi ka amfanar da al'umma. Saboda haka wannan abin da kake yi ka yi ta zage mutane, wannan abin da ka saba ne. Ka fito ka zage mutane ko ka ci mutuncin su ko abin maka, wannan abin da ka saba ne. Amma abin da kake yi ai ba shi bane annabi yayi, ba shi bane sahabbai suke akai, ba shi bane ayimma suke akai. Kawai kai ne ka zaɓa ma kanka cin mutuncin al'umma da zage su. Saboda haka wannan shine manhajin ka ci gaba da yi kawai.
kakkada mu kai kan ai alkiyama za ta haɗa mu baki ɗayan mu, ubangiji kuma zai sakamako bisa duk wanda aka zalunta. Kuma muna bai wa manyan ƙasa shawara, dukkan wanda Allah ya yassare mishi yake da sarari, wallahi ya killace gidan shi in ya mutu a ɗauko shi a sashi, bisa kan abubuwan da suke faruwa a makabarta. A zo abin da babban mutum kwana biyu a je a ɗauke shi ko a cire sassan jikin shi, duka haka ake yi ma manya. Saboda haka in akwai yadda mutum zai sifarta kan shi, hakan ya fi mishi alkhairi saɓanin ɓacin da wannan al'umma ta yi. Saboda haka ubangiji Allah ka bamu lafiya, abinda muka faɗa daidai Allah ka bamu ladan shi, Allah ka gyara zakatanmu, kuma Allah ka bamu ladan shi wanda muka kuskure muka ɓata, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri.